ku kalli dan fullo ku kalli wawancin dan fullo. Wauta dan fullo. Ruwa ne kaso. Ba uku. Ban da uku. Yau za je da ruwan ka suke. A jannan. Yawa. Nawa ne kudin ka? Ara, duk yawan ruwan ga. Wanga 40 ko? Wanga 100 ko? Yau zan sha daɗi wallahi. Sai an tuba kwallo biya ka. Ba na sallame ka ba? Funke! Wai kai dan fullo ne kake yi haka ne? Ni kake yi haka ka sai ruwa kawai sai ba mu faffasa su kake kana zubarwa. Ko ni ganin ne ana ta sayan su ga yarinya shine ne sayar da yawa gashi har yanzu ban samu mai zaki ba. What?